Ko yan boss boss ba ka gana na maka la ganye kai kai ba mai ka tun gomnati to ni ne kai ne waya da hanci shi ina shi ga zaman na jera wannan ganye kai na kai na ba ni zo sannan wala ni kai waya da aiki wallahi ne miki ya da aiki kawai ta to ki ga abun mamaki in yi da wayajin aiki